جمادات هذا الكون sandararrun wannan halitta da kake gani duwar wasu bishiyoyi تدري سيد sun san manzon Allah كذا الأجمو haka nan bai bayi ولا أدام da kuma sauran kunzumu من بعد dabbobin da ba sa magana duk sun san manzon Allah dabbobi ba sa magana yau raƙuri za a cuce shi ya shawo a guje ba inda zai ce sai kuma gidan annabi yanzu ya kawo ƙara kai bayan wafatin annabi sallallahu alaihi yana da cika jama'a kuma ɗaya bayan wafatinsa barewa ta shigo mai rauma ta shigo gaisuwa barewa da ta zo ta yi gaisuwa gaban annabi ta yi sunkuya ta sunkuya ta san nan ne wajen manzon Allah ba ta juya wa annabi ba da baya ta rika tafiya sai da ta yi nesa tukunna sannan ta samu hanya ta tafi ba ta juya wa annabi baya ba barewa tana kan ba ta juya wa annabi baya ba kura ta ga haukan mai kiwo yana kiwo ya ji ba ga annabi a barka kawai kiwo ibada gaskiya kawai ya tafi yana kiwo ta ce ta turo shi zo ido a yi zo ibada gaskiya da wanzan Allah abun mamaki ta yi magana da wanda ba annabi ba ne ba kowa ba ta yi magana da shi kura saboda arzikin annabi wannan annabin mu bari ya shige mana mu bari ya huce jama'a ta hazar kawo sandarar wannan abubuwan ta dari muhammadan wallahi sun san annabi shigewa ba zai kaji dutse yana ce assalamu alaikum ya rasulullah dutse ba dutse yana ruwa annabi sallama bishiya ba bace